ku danna subscribe danna duk wanda ya yi gamo da abin kauna bai san rabe inda ya koya rabe duk nishadi na ya yi tarwatsewa. Assalamu barkan ku da shigowa wannan channel ta mai albarka ta mawakan Hausa studio. Wannan sabuwar wakar Hamisu ta Hausa yar Arewa wanda ya saki wannan kwanakin. Idan kun ji daɗin wannan waka ku danna mana like sannan ku share, kar ku manta ku danna comment, ku yi mana like, ku yi mana subscribe domin sake kawo muku sababbin videos na Hamisu Breka. Hamisu Breka mawaki ne na Hausa wanda yake da talent sosai, ya kamata mu yaba mishi, mu jinjina mishi da waƙoƙin nan da yake so kuma muna zaɓaɓa masu daɗi. Mu kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa wajen kawo muku su daɗaɗɗen waƙan Hausa, amma abin da muke so kai ku muna subscribe, ku yi like ɗin bidiyo, da ta haka ne kawai zai taimake mu dinga kawo muku sababbin videos ba ku kakkautawa. Mun gode. Kai kanka idan kana da wasu kalamai wanda suka daure ma kai cikin wannan waƙoƙin zaka iya samun su, saboda haka ku bibiye mu a ko ina. Shi yasa muka ce ku danna subscribe, ku danna like, saboda idan kuna so ku bibiye mu dole sai kun danna su, saboda ko da yaushe muka sako kayan mu za ku gani ba tare da bata lokaci ba. Yawa ina musu ya Hamisu Breka da kuma auta MG da sauran shahararrun mawaƙa na Arewa, wato kama daga kawo dan sarki da Salisu Edorai da sauransu. Sannan za su kawo muku sabuwar waka wanda suka yi kusan su biyar tare a lokaci guda, suka je studio suka yi ta, wato waka ta yi dan karen daɗi. Na za mu kawo muku ita nan ba da daɗewa, kawai abin da muke so ku danna mana subscribe sannan ku danna mana like domin sake samun muku sabon videos na mawaƙan Arewa, kawo muku waƙoƙin su wanda za su sako nishaɗi ko da yaushe. Idan maƙin ciki kake zama ka daina, idan matar ka kuma zaka bawa idan ta saurara za ta ƙara dan ka. Kai kanka idan kana da wasu kalamai wanda suka daure ma kai cikin wannan waƙoƙin zaka iya samun su, saboda haka ku bibiye mu a ko ina. Sai sa muka ce ku danna subscribe, ku danna like, saboda idan kuna so ku bibiye mu dole sai kun danna su, saboda ko da yaushe muka sako kayan mu za ku gani ba tare da bata lokaci ba. Yawa kai kanka idan kana da wasu kalamai wanda suka daure ma kai cikin wannan waƙoƙin zaka iya samun su, saboda haka ku bibiye mu a ko ina. Shi yasa muka ce ku danna subscribe, ku danna like, saboda idan kuna so ku bibiye mu dole sai kun danna su, saboda ko da yaushe muka sako kayan mu za ku gani ba tare da bata lokaci ba. Yawa yawa ina musu ya Hamisu Breka da kuma auta MG da sauran shahararrun mawaƙa na Arewa, wato kama daga kawo dan sarki da Salisu Edorai da sauransu. Sannan za su kawo muku sabuwar waka wanda suka yi kusan su biyar tare a lokaci guda, suka je studio suka yi ta, wato wakar ta yi dan karen daɗi. Na za mu kawo muku ita nan ba da daɗewa, kawai abin da muke so ku danna mana subscribe sannan ku danna mana like domin sake samun muku sabon videos na mawaƙan Arewa, kawo muku waƙoƙin su wanda za su sako nishaɗi ko da yaushe. Idan maƙin ciki kake zama ka daina, idan matar ka kuma zaka bawa idan ta saurara za ta ƙara dan ka. Kai kanka idan kana da wasu kalamai